to alhamdulillahi dole mu ƙara yi wa Allah godiya da wannan nasara da ya bawa Najeriya gaba ɗaya. Don wannan nasarar ba wai ta iya sirarara bane ko kuma yan APC ko Bola Ahmed Tinubu, a nasara ce ta dukkan mutanen ƙasar nan, da dan PDP da dan APC da muga fitowa zaben mu nasara ne a gurin mu. Dan dama mun faɗa, na faɗa na ƙara faɗa, na faɗa na ƙara faɗa, na ce in dai za a yi zaɓe to da ikon Allah da girman Allah Malam Bola Ahmed Tinubu shi zai ci zaɓe. In dai aka shiga zaɓe to da ikon Allah da girman Allah Malam Bola Ahmed Tinubu shi zai ci. Kuma gashi alhamdulillah Allah ya tabbatar, duk wanda yake kasar nan yanzu ya tabbatar Malam Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban kasar Najeriya. A'a to idan dan PDP ya ce bai yadda ba, ko da Labour Party daman shi can bai yadda ba. Saboda haka kafin a fara ya ce bai yadda ba, idan ya ce bai yadda ba yanzu daidai ne dama bai yadda banki. Amma domin ba za ka yanka mutum ka ce ba za ka hana shi ya shure-shure, amma kuma shure-shure babu ya hana mutuwa. APC ita ce ta ɗaya, APC ita ce a gaba, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba, Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban ƙasa na Najeriya. Saboda ni ban yi mamakin ma wasu Labour Party ko ina ba, ko NPDP. Ga Obasanjo wanda in ban da reni, mutumin da lokacin Obasanjo jiha 16 aka kawo, amma aka ce Morris Iyu yayi declaring PDP ta ci zabe, ya manta wannan kenan. Idan mai ya ci ya manta uwar da ta manta ne, ai muna raye akai wannan abu. To ni na ganin duk wannan wani tsalle ne ko kuma tsalle da suke yi, amma dai alhamdulillah jagaba ya karba. Na gode ma Allah da Allah ya nuna mu wannan rana wadda na kawo shugabanni kasa biyu. Da ni aka yi hidimar Buhari gadan-gadan, da ni aka yi hidimar Malam Bola Ahmed Tinubu, kuma da ni din a gaba-gaba. To amma wannan ya bambanta saboda wannan abin ya zo mana da wani nau'i daban, mun shiga makarantu da mun fita. Ina fatan duk wanda zai taya ni murna, to gaskiya zan ji daɗi. Duk wanda ya murna akan Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe zan ji daɗi, saboda mun yi Buhari da kyakkyawan niyya, kuma gashi mun kawo Bola Ahmed Tinubu da kyakkyawan niyya, kuma insha Allah wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Jagaba ya karɓi ƙasa, masu fushi su ita fushi, ko kuma yi wannan mun kashe bakin makiya, an zuba zaɓe makaci ya fi su ta yi nasara, mu duka dodar makayi. Na gode.